kike gujewa, kuma in aka yi maganar aure ba wanda kin sayar rawa. Tunda akwai dalili faɗa mana sirrin karki rufewa, aure sunna ta annabi, mai yasa ne ke kike gujewa. Wai me yake faruwa sama? Waye mijin ne ki faɗa mana? Ya za ka shigo mana shago ko sallama babu kana mana banda kaya? Ai baka nemi sallama ba ne. Ka shigo ko sallama ba kai ba, ka bugan mana. Sallama baka neme ta ba, ka gane. Haba ma shi. Magana ta an shiga ma dinki na ko kuma ba ƙara samun bayan tashi hankali. Na rantse da girman Allah sai ka fito min da kaya. Kuma yanzu nan zaka bani, ka gane. Kai hakuri dan Allah. Kada ka tsaya mu kawai in an dinka a bani. Ba dinka dinka ba. Ba dinka ba. Kamar ni? An mare ka, za ka iya ɗaukan mataki ne. Mashi. Kai, in ka sake ka ƙara min wata magana a nan, idan ba sai na ji warin tumbinka ba Allah ya tsina. Kar ka ƙara samun baki, ba da kai nake magana ba, ka gane, ka bari da uban gidanka nake. Ko ka zauna ko kuma in faffasa ma tumbi a nan wajen, ka gane. In ka sake ka ƙara samun baki yanzu nan, na rantse da girman Allah sai na ji warin tumbinka a wajen nan. Da gida ka gama ɗinki na gaban, ka gane. Ba za ka zauna ba, ba magana ake ma ba. Za ka san kamare. Nan da minti biyar idan na dawo ɗinki na ba a fito min da shi an kammala yi ba, idan ba sai na ƙone shagon nan ba Allah ya jina. Dan Allah kai Ya wuce minti biyar da bayan ka ƙara min wata magana. Ya tabbatar da alƙalin na rabu da shi. Ya ma manta abin mai ɗauka. Ga laifin ka ne ba. Kamar yaya? Kai wannan alƙalin ka zama ba. Shi ba wannan ba a min maganin ƙarni ba. Akwai ba ma ka ga malam da ya ba kai magana da baka kai ya dauki almakashi zai sa. So dai tattake mu baki. Hawa oga. Ya wannan malam Allah na dubo oga. Wannan sanya mare ni ma'aikata zan je ɗauko wannan yaran. Ni ba za a yi mun hauka a gurin nan. Oga abun nan fa ya fara jiki. Ka ga irin malam da ya maka ya haɗa ka da cin mun na miƙe. Zai zo ya ajiye mana wannan abun kayan shaye-shaye ne ma a ciki. Amma ko oga ya mare ka da kai wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba sai na ɗan mataki. Waye mijin ne ki faɗa mana, waye mijin ne? Hajiya, kin san abin da na yanke shawara akan ummi kuwa? Gaskiya na yanke shawara zan kai ta gidan mai rukiya domin a bincika mu fahimci menene matsalar da yake damunta. Wannan abin nata ya yi yawa. Ya kamata a yi mata haka, amma wani hanzari ba gudu ba. Na'am, ina jinki. Ka bari zan binciki kawarta yanzu ko ta san wani abu a game da al'amarin nan nata. To yanzu kina ganin har akwai abin da ba za ta gaya mana ba, mu ba ta gaya mana ba kuma ta gaya kawarta. Alhaji kenan, ka rabu da yaran nan na zamani. Sai ta je ta samu kawarta ta gaya mata matsalarta da abin da ke cikin zuciyarta, amma ni uwarta da na haife ta ba ta faɗa min ba. To haka ne, gaskiya ne. To ki tambaye ta ki ji ko za mu samu wata madogara domin mu san menene abin da za mu yi. Insha Allah. Amma ni a tunani na gaskiya wannan abubuwan da mu take yana da alaƙa da aljanu. Domin za su iya kin san matsalar dan ko mata ne kun san irin wannan matsalar. Su riƙa bibiya su hana mutum ya saurari duk wanda zai zo ba za su suna sani ba, wani ma wulakanci za su yi, wani kolai za su yi. To a kullum haka za a yi ta tafiya a kamata da ne mu bincika dan mu kan mu amma dai zan bincika kawarta ta yanzu ko ita ta san wani abu. Ba komai. Hajiya, zan je ɗin kafin dawo dai ya kamata in ciki ga wannan. Kenan sai ka dawo. So madalla.
Waye mijin Ya ce da uwa, ya ce da uba, aure da ya zo aka ce a'a. Amma alaikum. Wa alaikum assalam. Gali? Hajiya Aisha. Na? Barka da zuwa. Na gajiya. Lafiya kalau. Kun tashi lafiya? Lafiya kalau yayin gidan. Wallahi lafiya lau, wata magana ce ta kawo ni da ke. To. Ya kuma dace mu samu waje. To ba matsala. Shigo daga ciki. To yake da. Shigo. To malam Gali. Yawwa, Hajiya Aisha. Wannan dai dan taimakon da aka saba yi. San wata yayi nisa. Gaskiya. Nake so da Allah dan bani dan abin nan mu dan samu dai mu dan je mu dan rarrafa. Amma ba kake ce komai dan Allah. To ba matsala malam Gali bara a je a dauko ma. Yawwa. Sai a taimaka. Amma ni wasa ne ba ni. A ba zan miki wasa ban Allah yadda. To shikenan malam Gali bara a dauko ma. To in nawa za a dauko ma? A ake me yakon ki dauko in duba. To shikenan bara a dauko sai in duba. Ai wannan matar a iya aljanna ce wancan watan ba kakka ga dan gumurzun da muka yi da ita an mana yanka na samu kudin nan ba su kammala gaba ke dai amma kaga na dawo Allah sa abin take mana ita ma ai mata. To ga su. Sai wanda ka zaba. Wannan 5,000 kuɗi hannu. In bashi za a baka naira 7,000. Wannan kuma 8,000 kuɗi hannu. In bashi za a baka 10,000. Wanne ka zaba a ciki? A abin ta 10,000 ni da nake da bukata da yawa. Ai kwara a bani 10,000. Ya 10,000 za ka dauka? Da 10,000 zan dauka. To. Ba na son wasa ba. A'a. Aikin san mun ba wasa wancan watan ma wallahi in matsalar da aka samu wani dan girbe-girben da aka yi ina aka samu matsala ba ki samu abinci ga baki ɗaya ba amma wannan Allah da kuɗin ki ba garafin zago can zan ka miki dan gobe ina da a bani ni ma to dan Allah ni dai ka ai mun wata a an Allah da ba san dai ba mutunci gare ni a ina ni na so abin da zai hada mu gobe kuma zai bani to ai shine ai bani zai bani Allah kin ga haka idan ne haka lafiya lawan Allah da ba ma wanda ya san me nazo maka tattauna baranta ne ce ga sarkin cin bayin can wata yayi nisa ba ya iya hakuri to ni dai ina jiran ka in Allah da kake ba mu wasa a ba wasa ka ai mun wasa ina ba ina jira dan Allah da an biya albahin nan aka a Allah wallahi tallahi ka yanda ban ka samu kudin nan ba kaga ba dai mutunci gare ni ba wallahi Allah da zaka miki to shikenan malam gani a gaida yan gidan za su ji Waye mijin ne ki faɗa mana waye mijin ne. Kabiru na zuwa ne haka. Ai za mu je wani sabga biki ne can wallahi. To ai yanzu da kake ga na gurin ka nake so in je dan wanke mun takalmi zan je wata unguwa ne ma. Oke ba da mu ai halifa na shago. To ba matsala. Kai duk abin da zai maka zai maka. Godiya nake. Oke to ba matsala. Waye mijin ne ki faɗa mana waye mijin ne. Na same ki lafiya ya ma'abuci kyau da haske da hasken zuciya. Ka same ni lafiya kalau. Na kuma gode da wannan yabo da kambamawa da kake yi. Ba kambamawa ba ce ba. Kin cancanci haka kuma kin cancanci a faɗi haka a kanki. Haka ne amma kuma baka ji Hausawa sun ce san masu wani cuta ne ba. Haka suke cewa. Amma Allah subhanahu wata'ala bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Haka ne, amma Hausawa ma ba su yin gaskiya. Ba gaskiya suka faɗa ba, sun faɗa ne domin jin daɗin bakinsu. Da ka riga ka je na su kama. Sun sauran sarewa da wuri haka? Ba wai na sare har zuciya ta ba. Na sare da kasa an ce jayayya ba. Gaskiya ne a jikina ma na ji haka. A jikina na ji ciwo a zuciyarki.
ban samu karbuwa ba, amma na san akwai lokacin da na samu karbuwa. To amma ka san baka samu karbuwa a gurina ba, kake ta wannan yabo da kambamawa? Ranki da ni. Allah ya kara miki lafiya ranki da ni. Ai a fadar ki nake ya zama dole na yabe ki kuma na kambama ki ranki da ni. Tuba nake. To na gode. Ba za ki yi fatan alheri ba. Me zai hana ni maka fatan alheri kana musulmi? Ki mun fatan alherin da kuma ta fitar da mutum da shi a mutum da yake bacci. Wai da ma duk da ni ma fatan alheri tun da kana musulmi. Na gode da wannan karfa min gwiwa da kika yi. Dole na san cewa ba kamata kika yi ba. To, na gode da haka ina maka fatan alheri. Waye mijin ha ha ha, waye mijin, waye mijin ha ha ha, waye mijin, waye mijin ha ha ha, waye mijin, waye mijin ha ha ha, waye mijin. Wai yaushe ne zaki je gidan miji? Kina ta faman fari da jan aji, yau kin yi nisan da kira ma san baki ji. Me dalili ko kwa wurin baki so? Cikin samarin ko kwa ba wanda za ki so? Idan akwai sirri a ranki ki fallaso.